ganin ba laifina ba ne? Halayya ta ce ku roƙi abu akan titi? Laifin waye? Laifina? Da na raka ki? Kika je kika ga abincin gaddi kika ce kina so? Ciki ne fa ya ja mun fa. Da Allah ba wani ciki masoyiya. Akwai abubuwan ki naki na fahimta rigima ne da taurin kai kanki kaman kwakwa haka yake. Ai ta fahimci miki magana ba za ki dauka ba. Wai sai ki ce wani ciki ne na rasa yadda zan yi. Ba wani ciki. Ina kishi wallahi na ji kamar raina zai fita. Yaya gaddi zai gutsira ba ya aje in ni ban gutsira ba na aje na baki kin ci ba wani gaddi ne zai gutsira ya baki ki ci in ni na gutsira kika gutsira inda na gutsira sunna ne abu ne ma mai kyau saboda annabi sun yi da Aisha radiyallahu anhu. Zaman aure zaman aure zaman aure zaman aure